Za a gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran, wanda mai sauraro a halin yanzu muna ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu kunna muku ku saurara a halin yanzu. Sai dai mai sauraro kafin mu kunna muku wannan rahotanni da muke ɗauke da su, idan wannan ya kasance shine farkon isowar ka cikin wannan channel tamu na farko, da ka danna mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe. Ga cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su ka saurara. Banda da kasar Amerikan ta dakatar da kai wa jamhuriyar musulunci ko kuma ce bata dakata ba, samun kofa ne bata yi ba, inda take so ta wofuntar da abin ta tako wata siyasa daban, wato kifadi kenan. Abinda manya-manyanta wato intelligent din da suka zo suka zaunar da Trump ko kuma ce suka zaunar da kasar Amerikan cewa ka dakatar da kai wannan jiragen, kare tunanin da wannan jirgin nashi wato Abraham din nan da kuma manya-manyan jiragen da suke bayansa ya yi tunanin cewa zai iya jamhuriyar musulunci aiki. Inda a kasar Amerikan aka samu aka yi magana da wani bature wanda yana ɗaya daga cikin masu manya-manyan kamfaninnika waɗanda suke kera makamai musamman drum na kasar Amerikan kenan, wanda ya fito ya gaya wa kasar Amerikan cewa kasar ya ce duk da irin karfin da makamanmu muke da shi mu 'yan kasar Amerikan da irin technology da muke amfani da shi, amma har aka samu jirgi na jamhuriyar musulunci ya je ya saci bayanan sirrin mu, kuma sannan ya saci bayanan sirrin wannan jirgin, sannan ya faɗi iya adadin sojojin da suke kansa, sannan ya faɗi iya makaman da suke kansa, sannan ya faɗi iya adadin sauran jiragen iya makaman da suka tunkare sa. Ya ce idan niyyar yakar mu suka yi, ba wai niyyar zuwa suka yi su nuna mana ba, ya ce a cikin minti shida kasar Amerikan za ta nemi wa'annan jiragen ta rasa. Wannan fa bature ne wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan turawan da suke da kamfaninnika wanda suke kera wa kasar Amerikan kayan fada, wanda ya ce inda jamhuriyar musulunci ba niyyar yi mana gargaɗi ta yi ba, niyyar yakar mu ta yi, ya ce za ta yi amfani da drum ɗinta ne, wanda dududu ya faɗi kuɗin drum ɗin. Dududu bai wuce kuɗaɗe kaɗan bana manta kuɗin, wanda ya ce za su yi amfani da shi ne su lalata wannan kayan faɗan, musamman wannan babban jirgin da wannan ƙananan jirgin, wanda a duniya yanzu babu jirage masu tsadar su, kuma suna ɗaya daga cikin jiragen da ƙasar Amerika take ji da shi, wanda ya ce a cikin minti shida jamhuriyar musulunci za ta gama da su. Inda ya fito ya tabbatar da kasar Amerikan cewa abin da ya kamata su yi fa su ba su hango nasara ga yaƙi ga jamhuriyar musulunci ba. Ya ce dalilin wannan kutsen da wannan shigar da suka yi fa sun gano kasar Rasha ba komai bace akan jamhuriyar musulunci, sun gano kasar China ba komai bace akan kasar Iran, sun gano duk kasashen da suke ganin cewa suna da karfin technology, suna da karfin kera makamai, sun gano fa cewa a yanzu jamhuriyar musulunci ta kai kadamin da babu kasar da ta fita technology da kuma makamai. Zai ce abin da muka nema muka rasa shine idan mun tunkari jamhuriyar musulunci, in har tana fito da irin wannan drop din da irin wannan abubuwan da za su sarrafa Supramalt. za su sarrafa technology mu, kuma ce za su kwace wayar sadarwar mu su yi amfani da shi. To idan ina ga mun kai ta hari, inda ya fito ya tabbatar wa Amerikan cewa duk kasashen da take yaki a kansu musamman a Middle East ba ta su ake ba, musamman kasar mamaya idan har suka taba jamhuriyar musulunci ba ta ita ake ba, kuma kasashen larabawan da kasar Amerikan take so daga ta cika musu muradansu akan jamhuriyar musulunci musamman kasar mamaya, to ba ta su ake ba. Idan muka sake muka kai wa jamhuriyar musulunci ba, ko mu nan yankin Europe ba ma kasar American din ba, yankin Europe ma ba za su tsira daga sharrin Iran ba, saboda mu a wannan abin da jamhuriyar musulunci ta yi kadai ya nuna mana cewa duk yadda muke tunanin cewa muna da karfin technology, muna da karfin makamai, muna da karfin duk wani abin da muke ji da shi, to fa jamhuriyar musulunci ta riga ta bata mana shiri. Idan ko muka ce za mu kai, to batankar mun daba kan wuka ne. Inda ya fito ya tabbatar, ya fito ya nuna Trump cewa ya dakata ko kuma ya san hanyar da zai yi ya zauna da Iran domin a zauna lafiya. Shi yasa kuka ga abin ya yi shiru, amma fa ba shiru yayi ba. Suna nan dai kun san mutanen suna shirin yadda za su yi su kai hari. Idan har ba su samu bane, kuma sun san da cewa jamhuriyar musulunci babu wata yaudara da wata maula da wani zama da wani abin da za su kalli jamhuriyar musulunci a yanzu su ce za su yi da ita ta yadda da su, saboda an yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Wai wannan shine aka ce idan kaga ka rabu da ni to karfin ka nafi. To abin da jamhuriyar musulunci ta yi musu kenan, shi yasa ga baki ɗaya suka sare suka rasa yadda za su yi, kuma sannan ba su sai iya adadin makaman, iya karfin makamanta ba su sani ba. Saboda ita da kanta ta fito ta tabbatar da cewa duk makami ɗaya da ta nuna
to fa tana da sama da 50 irinsa wanda ya fisa daga 1 zuwa 2 zuwa 3 har 50 tana da shi. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Amerikan ta dakata bata kai harin ba, take ta kokarin dai ta ga yanda za ta ke kore kunya da hauka, take ta kokarin dai ta ga yanda za ta zauna da jamhuriyar musulunci. Amma ita jamhuriyar musulunci daman already ta riga ta tabbatar da cewa kawai jiran zuwan su take yi, sai dai kuma kafin ta zo din take ruguza musu shiri, kafin su zo take ruguza musu shiri. Duk shirin da suka yi abu ɗaya za ta nuna musu kawai sai shiri ya ruguje. Duk shirin da za su yi abu ɗaya take nuna musu kawai sai shiri ya ruguje. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu mun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ta rike Allah ne da ahlul baiti da kuma alkur'ani. Allah ya bata wannan karamar. Da a ce kasashen musulman mu za su dogara da kansu, su dogara ga Allah, su yi shari'a musulunci, wato su kama alkur'ani, su bi dukkan, su cika ka'idodi, na rantse da Allah da yanzu a duniyar musulunci babu wata ƙasa da za ta kai karfin musulunci, sai dai ma musulunci ta juya duniya, ba ma wasu ƙasashe su juya duniya ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Sannan mu da jimira haƙurin wannan sauraron wannan labari a cikin wannan channel ta mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan labari tun daga farko har zuwa ƙarshe, to ka bayyana mana abin da zaka iya cewa a comment section. Kana muna ƙatuna ma idan wannan ya kasance farkon isowar ka a cikin wannan channel tamu na farko, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun sabbin bidiyoyin namu da zarar mun dora. Kana mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar liking akan bidiyon mu. Mun gode.